mutum ko fatalwa. Ina ma mafari. Ina gajiya. Ba gajiya. Da Allah malam baka ganin mun wani mutum mai dan tsayi haka da jan kaya, ƙananan kaya dai haka? Kaji an banda abin ainihin hanya ce. Mutane suke shiga wannan kinga ta zan tsaya gane su ko? Kuma da na gane waye da waye ba. Yana da dan tsayi haka da wata bakar mota. To da Allah fiki kuma ko ki ba shi hakuri kawai. Ko ki sa ranki ko kin ba shi hakuri ko? Amma tsaya ne mutane nan ba hanya ce ba. To ko me kantin nan ya gansa? Kai hajja fa kin ishe ni fa. A'a, wai wannan din abu bane haka. Rayuwa da zafi a hakanan na kasa karko. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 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 Hajiya, lafiya? Wai me yake faruwa ne? Alhaji dan Allah a damun da yaron nan gida. Wannan wani irin aiki ne? Ina son ganin ɗana dan Allah a kawo min shi gida. Hajiya, ya kamata ki san cewa fa ba jariri bane ba kuma kankanin yaro bane ba. Yaron da ya riga ya girma ya mallaki hankalin kansa kuma ɗa ne fa namiji ba mace ba. Ina tabbatar miki da cewa duk inda yake babu abin da zai same shi. Ya kamata ki nema kanki sauki. Haji, mafarkai nake yi kala-kala kuma marasa kyau. Ni na san irin wannan abun da kike yi yana da nasaba da rashin yin addu'a idan zaki kwanta. Domin shi shedan da kika gani ko a zahiri ko a baɗininka ba kyale mutum yake ba. Ya kamata duk lokacin da zaki kwanta ki na fulfuli, ki yi azkar irin wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu in za mu kwanta mi. Ina tabbatar miki da cewa idan kika cire komai a ranki kika yi wannan abubuwa ke kwanta to babu abin da zaki ƙara gani a cikin mafarkinki. Batun yaron nan kuma dan Allah dan Annabi kullum ina gaya miki ki ci gaba da yi masa addu'a kawai. Mutum ko fatalwa. Ina ma wayo garin babu kowa. Daga ina kuma kake da wannan, waye shi? Wallahi wannan bawan Allah ne na tsince shi a hanya. Wani sai iska ne suka ji mai ciwo, to shine sai na ɗauke shi na kai shi chemist aka yi treatment ɗin. Kin ga ma takardar maganin da suka rubuto min idan na ajiye shi sai in koma in je in siyo maganin. Baya kai kuma da baka san mutum ba kawai ka jaji bashi sai cikin gida. Ai tunda ka mai wannan ya isa haka nan sai ka bar shi can ko? Amma a koda yaushe in har za ka yi taimako to ka yi taimako tsakaninka da Allah. In Allah da in dai kai to Allah ne zai baka lada. To haka ne. Sai mu shiga da shi falo, in ya shiga in ya dawo hankalinsa sai ya tafi. Amal, duk lokacin da zaka taimaki mutum to ka mai tsakaninka da Allah. Allah shi ne zai baka lada. Don haka ki je ki ɗauko mana tabarma ki shimfiɗa mana. Buɗe mana falon. Wato a maganan gaskiya ban yi tunanin akwai wani wanda zan faɗawa abin da ya faru da ni ba a rayuwa. Don kallon baƙo kawai nake yi wa kaina kamar wani fatalwa, kamar ma ba ni ba. Abin da ya faru
kai Farisi? Farisi? Mutum ko fatalwa.